Assalamu alaikum masu sauraro. Muna muku sallama irin ta addinin Musulunci wadda addini ya tanada a cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na. Inda kuka ji cewa tun bayan haihuwar da Sumayya ta yi da inda aka sanar da Abba Galadima ya yi farin ciki sosai ya nuna farin cikinsa game da wannan haihuwa. To a wannan lokaci ne ya sa gasa yake cewa duk wanda ya raira mai waƙa tare da ɗan da aka haifar masa da kuma matar tasa Sumayya zai ba da ɗumbin kyauta mai albarka. Kuma zai haɗa biki na yarda in dai har Sumayya ta dawo za a haɗa gagarumin taro wanda za a tabbatarwa da cewa Abba Galadima ya samu ƙaruwa wato ya haifi ɗa namiji wanda shi ake tunanin zai gaji sarauta. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Inda fa kowa ne ya fito don ya nuna bajintarsa da farin ciki game da wannan haihuwa ba face sarkin waƙa, wanda a tsoho baya na series ɗin labari na tare suka zauna da Sumayya suke gudanar da harkokin waƙa na sauran kamfanonuwa da dama domin su tallata su game da aikin da suke yi ko suke siyarwa. Inda Abba Galadima ya ji farin ciki, ya ji matuƙar farin ciki sosai da ya ji cewa sarkin waƙa ne zai musu wannan waƙa ta ɗansa tare da Sumayya. Amma Abba Galadima bai tabbatar da batun ba saboda baya so sai an yi waƙar kuma a ga Sumayya ba ta koma a cikin gidansa ba. Duk da dai bai san abin da yake faruwa tsakanin Sumayya da ita da mahaifiyarta ba na batun cewa za ta auri Farastu. Inda har a yanzu bai ƙarasa cikin wannan lamari ba. Domin ya tabbatar da hakan ne ya sa aka raba wa kowa miliyan 20-20, ya ba wa abokansa miliyan 20-20. Domin su je duk wani kamfani da ake waƙa su tsaye da jagora majajjaci, sai dai ba wanda suka kawo face sarkin waƙa. Inda sun yi shirin su tashi su je wajen shi domin su tabbatar da wannan tayi da aka mai na ya rera wa Abba Galadima da Sumayya da ɗan da ta haifa waƙa. Sai aka yi ciris, wato Kilishi ta shigo cikin wannan gida. Ba komai ta shigo yi ba face ba wa Abba Galadima haƙuri. To haƙurin na gaskiya ne ko kuma na munafurci? Kun san Kilishin nan taku fa fuska biyu ne da ita. To bayan shigowarta ne ba jimawa bayan gaisawar tasu tana cikule-cikule. Nan dai ta nufi cikin gida wato cikin gidan sarauta. Daga shigar tata ne daga bisani ashe gudan wasu Ismail ce. Domin Ismail ya je ya taho da ɗan sanda domin su bi bayanta su ga inda take so ta je. Saboda Kilishi yanzu sai ana bin sahunta. A kowane lokaci za ta iya haɗawa Ismail makirci. Hakan ne ya ja Ismail ya yi tattaki yake ta bin bayanta har ta shigo gidan wannan sarauta. Bayan shigowar tata ne ya biyo bayanta tare da wannan tsohon ɗan sanda wanda suka taɓa yin kes na wannan abu da ya faru. Wanda kotu ce ta ba da dama ya dinga bin Ismail duk inda zai je, saboda kar su ƙara ƙullawa Sumayya wani abu. Daga lokacin ne dai Ismail yana shigowa cikin wannan ɗaki sai ya tarar da raba gardama tare da ƙanwarsa Amira. Ba komai suke yi ba face hira game da wannan haihuwa da Abba Galadima ya samu. Sai dai shi Ismail ɗin ba komai ya shigo ya yi ba face neman Kilishi. Amma bai nuna neman Kilishin ya zo ba, saboda kar a haɗa wani abu wanda zai ja masarauta ta yi ta zancen shi ko kuma sauran maƙarrabai na wannan masarauta, wato 'yan aikin cikin wannan masarauta. To nan dai Ismail ya shigo suka gaisa da Abba Galadima suka yi musabaha. Fuskarsa shi ma a ɓace cikin fushi ya ce Kilishi ta shigo cikin wannan gida. Abba Galadima bai ce mai komai ba tun sakamakon abin da ya masa. Nan dai Ismail ɗin ya ɗora da cewa Abba Galadima ka yi haƙuri, duk abin da ya faru a rashin sani ne. Kuma ni na ɗauki shi ne na ɗora wa zuciyata akan wannan kisan ƙanwata da aka yi, wanda ban san Kilishi ce duk ta haɗa wannan abu ba, ni dai an isar min da cewa an kashe min ƙanwa. Kuma Kilishin ce ta zo ta gaya min ta ce mu haɗu ƙarfi da ƙarfe domin mu yaƙi wannan matar taka. Mai sauraro, in dai wannan ne farkon ziyartarka cikin wannan tasha tamu ta sharhin labari na mai albarka, ka daure ka danna mana subscribing kana ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun sharhinmu da zarar mun ɗora. Mai sauraro, ka rubuta mana a comment section me kake gani
Naziru sarkin waƙa wacce irin waƙa zai raira wannan ɗan sarki ɗan mai martaba wato Abba Galadima.